Ni baba. A baka an fito. Wallahi baba an tayi lafiya. Ya lau. In sauka kana bacci kenan. Wallahi na ma fi kwana noma ban fita ba yanzu ma wata zune wannan yaron da ya goge to ai ka dawo. To kana yi baka fita. Ba a samun takwan Yanzu dai ba duk ba wannan ce ta kawo ni ba baba akwai 500 ko 200 a gunka dan Allah zan sai kati nan dan sani. 200 ko 100 ne haka yi ta. Wallahi wani abokina ne nake so in kira shi kudin nuna waya da shi kudin sa kari ne zan tura a cikin mun kati. To din kenan ba ku ya gunya an barin a ce gurin mashin ne ake da titi ka je karba da kana suka to da garin kwashin da za a jiga a ci anjima. A'a baba gaskiya baba ni yanzu da ganin baka ina ce ma na fasa TV ba na fita ba komai sai jan dan yi maleji kawai in za ka tura wani ya siyo ma wani katin nan ka tura in za ka tura wani ya siyo ma abubuwan nan ka tura amma ni dai gaskiya ba zan je ba amma inda hali dai a bani. Akan me kace ba za ka je aikin ba? Gaskiya ba ban faɗa ma gaskiya da mun ba abokina bane budurwa ta ce nake in muna waya da kullun sai da ce in kula mun da kaina kula mun da kaina shi yasa kawai naga in ka aike ni rankin naje kuma hanya ta lammashin ko mota ta bije ni in kare ka ga kenan na tuce inda hali ne dan Allah ne ko abin da rike din nan turo wani yaron ke nan ko da ma ban sallama cikin gida nake a ko na daukan mota da zan kula mun kallon kawai mota ta sai da ko na aike ni budurwa ba ni ta rika ba sirka budurwa ta buga gina ake ka tura tura ni dai ban ce ina zuwa barka ko ni ko da yanzu ina zuwa Allah ya gani san ina zuwa bari da kuma budurwa ko